wani magana akan cewa wasan kwaikwayo yana da amfani, kuma mun nuna amfani shi, kuma kuka gaya mana su ko da mene muka ce amfanin wasan kwaikwayo zai iya gaya mu a cikin wanda muka zo na jiya. Ilmantarwa, fadakarwa, shakantarwa. Every microphone, whether it's unidirectional, bidirectional, omnidirectional, condenser, dynamic, they all have what they call a diaphragm. Say, let's all say together, diaphragm. Take an establishment shot of this building, it will be a mistake, it will be a wrong move to use a big camera to take it. You have to look for a wide lens, and we told you that the wide lens is jiwon jacket ɗinta, sannan ta karasa bakin kofar cikin sanda, ta kara kunnanta a jikin kofar tana kanna idanuwanta, sannan ta sa hannu ta tura kofar a hankali. Nasirin ta turo kofar ta shigo cikin workshop din, daga nesa ta hango wasu mutane a bakin wani babban tebur suna kukkulla kayan shaye-shaye, wasu kuma suna kwashewa suna turawa suna tarawa a waje daya. Get abu karanta script ba shi wannan script din me date ɗinsa, date ɗin da zama finalize ya zo ready za ka rubuta shi a wurin da aka bayar na date da in an kawo shi ɗin yanzu duka za ku gasu. Without that bureau, you will not cover that area. Yes. I hope you understand. So it is very important for you people to notice that the first step is your bureau. When you go to location, if it happens for you to be the director. You are the creator. Kana in ala ya yi ka da kyau. Mutane za fara tare da ku ba ka ba. So ka yi yaki ba kyau. Saka ya ka. Dole a ka.